Gaskiya mu dai a nan a san kurmin Kaduna hayin kogi ne saboda muna da matsalan ainihin hanya, ba mu da hanya saboda ba kuma asibitin. Domin yau in mai lalura kamar wani abu ya faru da mu, yaran mu ko mu kanmu ko iyalin mu gaba ɗaya, gaskiya tsakani da Allah dole sai an tattaru lokacin ma ba moto ma sai an tattaru an ɗibe majinyacin nan a gado, sannan a sani za a je a ɗibiya a kwale-kwale, aka ɗibiya a kwale-kwale sannan ne aka haura, sannan ne mai kira masu moto can ne sannan su zo su ɗauki mara lahi na a tafi da shi asibiti. To abin da muke fama da shi mu a nan saboda gaskiya kan Allah ba inda asibiti ne ba shi ne. Misali in na fahimce ka, kuna da mummunar matsala ta rashin asibiti da kuma kila rashin hanya ko? Yawa muna ba ƙarami ma rashin hanyar ma farko shine sosai, domin yanzu mu dai a nan inda kana son ka shiga cikin gari da wuri cikin garin Kaduna a takaice kwashi kamar kusan awa 1 ko awa 2, amma dole hidi in kana son kai san wannan hidi ta cikin ruwa ta cikin kwale-kwale din nan, dole duk abin da ya fara mu dai ta cikin ruwan nan ne dai dole ta nan ne muke bi. Misali ya kuke yi idan aka ce an samu mace za ta haihu ko kuma wani da ba shi da lafiya, ya kuke yi? To mu wanda ke faruwa gaskiya inda muka samu wanda ba shi da lafiyan nan, wanda ko za ta haihu ko na lura ya faru, inda ya kama da dole za a ji asibitin nan, inda za a ji asibiti to tsakani da Allah dole sai an tattaru mutane, dole fa za ga mace ne matan aure ne wata dole sabarin da mutane haka za a taru a tattara mara lafiyan ne a tattara ta a rike a rungume, sannan a ji a shiga kwale-kwalen nan ne a shiga da ita, sannan da ita za a tsallaka haka cikin ruwan nan, sannan ne mu samu mai motar da za a ji asibiti. Misali matsalar makaranta fa, wato ilimin ƴaƴayenku fa. Gaskiya alhamdulillah mu dai yaran mu suna kokarin karatu sosai tsakani da Allah, amma mu dai sai dai gaskiya tsakani da Allah makarantar mu muna tana akwai matsala sosai ba ƙarfi ba, domin yanzu hakan primary din mu ta kai wajen shekara 5 ko 6 tun da iska ya yaye, ba kuma azuzuwa, domin a takaice makarantar mu akwai yara fiye da mutum 2000 wanda su karatu a wurin nan, amma wallahi in ka ji za ka ga wasu yawanci a ƙasa ne, kuma tun da iska ya yayi dinnan mun kai koke tsakani da Allah, an zo an duba mun komo, amma har tsakani Allah mu dai ba a taimaka mana akan wannan magana makaranta. Yanzu kuna roƙon gwamnati? Yanzu saboda haka muna roƙon mai girma gwamna gaskiya a duba mu da idan rahama akan wannan makaranta, domin yaran mu suna kokarin karatu, kuma duk wanda ya mai primary din nan wato secondary din dole hayi ake zuwa cikin ruwan nan da kuka gani nan ake tsallakawa su je makarantar secondary din nan. To saboda haka muna mai roƙo da Allah taimaka mana mu da mutanen hayin kogi daga murgamar ilimi din nan. Ba mu da hanya, ba muna cikin matsalar hanya, idan mutum ba lafiya aka ɗauke shi kan a kai shi asibiti ina cikin wani hali, ana wahala saboda ba hanya, gashi muna matsalar rashin ruwa, ba mu da ruwa. In mata suka tashi karfe 3 na dare, karfe 4 za mu tafi yawon neman ruwa, ba mu da shi. Ga mu muna da matsalar ilimi, ba makaranta, ‘ya'yanmu sai dai su tafi yawo su je su dawo, ba ilimi, ba mu da makaranta cikakkiya. Mama ya kuke? Dan mace ta zo haihuwa izo da matsala, kafin a ce an kai ta asibiti tana cikin wani hali, wanda kwana ma ya kare ya mutu, wanda kuma da sauran ransa to ana cikin wahala, tunda kafin a ce an zagaya an wuce an tafi da shi ana shiga wani hali. In na fahimce ki ba ku da asibiti a gare ki? Ba mu da shi, ba mu da asibiti, ba mu da makaranta, tunda akwai makaranta amma ta zama ta ba ta da amfani, inda ike dai ba su da ba malamai. An ce maza da dama sun rasa matansu wajen tsallake wannan rafi saboda rashin hanya. Kwarai da gaske, tunda ike wa'yansu wallahi suna rasuwa kafin a kai su, wa'yansu suna shiga cikin wani yanayi kafin a ce an kai su. Ba mu da asibiti, ba mu da wasu masu kula da sosai a nan na game da jiya ko wani abu, ba mu da shi, kuma mu mata ba mu da ci gaba a nan garin, saboda ci gaba ko